الحديث الخامس وثلاثون حديثي نتلاتم دبير أنا أبي هريرة عن كرب باب هريرة رضي الله عنه إذا الله تبتا قريش قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله جرارة من شاء الله تبتا قريش ياتي لا تحاسدوا كدكو حسدا ولا تناجشوا كدكو كيتا كو كدكو يروبي أتشكت شريكي ولا تباغدوا kada ku kiyayya wala ta dabaru kada ku sabani a cikin cika ma'auni wannan yafi na wannan yawa wala bi badukum ala bad kada dayan ku yaje shiga cinikin wani wa kunu ibadallahi kiwana ku kasance bayan Allah ɗan uwan juna almuslimu akhul muslim muslimi dan uwan muslimi ne la yazlimuhu baya zaluntarsa wala yakhzuluhu kuma baya tabar da shi ولا يكذبه كما بايا قرية تاشي ولا يحقره كما بايا ولا كان تاشي التقوى ها هنا سوران الله أنا يكي ويشير إلى صدره ديكي نوني إزوى جرجنسا ثلاث مرات سوءكم بحسب مرء من الشر يا إسا متملك شر أن يكرا قاو المسلمة دي ولا كانتا لن أونس مسلمي كل المسلمي دكا مسلمي على المسلمي أكم مسلمي حرام دمه جنس حرام ني وماله دوك يرسى وعيرده نمتنسى رواه مسلم مسلم نيرويت وانا حديث مفردات الحديث الذي يكون كلمة من حديث الحسد تمنى زوال النعمة من الغير شيني كجداد بسي ورنئمة غوانكا شيني أكيتي وحسد التناجش الاتفاق مع إنسان يمده السلعة ويزيد في ثمنها فينقد بها آخر شين اتفاقي ga mutun da yake yaban wani abu da yake fita daga mutun sannan yake kari a cikin kudin sa da yake yaudara wasu shine التناجش التباغض كراهية الناس بعضهم بعضا shine ka kiwa muta wasu na kiwa wasu mutane la yakziruhu la yatruku nusratuhu shine baya san wasu samu nasara la yahqiruhu la yaqallilu min sha'ni baya karantuwa daga sha'ninsa bihasbi bikifaya alba'u za'ida ba'u bin karata kai damhu almuradu safkuhu shine abin nufi da zubar da shi maluhu almuradu iktisabu shine ka rige da karfi ko da zalunci shine kamar dukiyar da karfi da kwata ko da zalunci irjuhu almuradu hatkuhu mutamazzaq shine ka kyakketa sharh alhadis bayani akan wannan hadisin ينهانا رسول الله ينعب آلي مزال لا يهانا مقوص أيكا يزم حشر وند شراء تكي جر لي ويقبوها كما تكي هانا وكوبا سلكي واتكي شراء لأنها أمراض فتاكا تواسو چوتي تكالي وند سكي ساي كيسا تقدي على العلاقة الإنسانية لتكي هكون تعلاق المتن التي يزرعها الإسلام وند مسلمي يكي جربا في قلوب المسلمين أتكن زكاة المسلمين ليعيشوا دس رأيو في محبة أتكن سوية وتعاون دتيمه وإخان دين وانتكا من هذه الأمراض الاجتماعية دقوين رسول الله في المتالي الحسد أكو حسد وهو إتتي أن يتمنى الإنسان زوال نعمة أخيه shine mutum ya ji dadin gushewar ni'ima ga waninsa ko dan uwansa ka annai shiru gnahu faqara kamar ya kasance mawadaci ne sai kuma matalauci aw sai hatu maradan ko da malafiye ne sai kuma mara lafiya wa hada mimma hazamahu alislam shine abinda musulunci yake da tsauri ibqa'u ala mabda tabadul manafi baina afradil muttami akan wanzar da mafarin abin da yake canza mai amfani
zuwa daidaikun mutane wa min hattanajush shi kuma abin da ake cewa tanajush an yatafaqa ma insani yati wa amdahu fi sil'ati shine at-tanajush shine mutum ya rinka yaban abin da yake fita daga kaman mutum ya fita daga samun shi fa yazid fi samar shine kaman abutin ya rasa abu shine mutum sai ya rinka yaban wannan abin fa yazid fi samar sai ya kara a cikin dukiyar sa kaman yanzu ba aka sai da kaza ni kuma yanzu ina sayarwa sai mutum ya rinka jin dadi fa yasmauha marun bihima sai rinka jin yana karkada kaman misali ma'auni mutum ya rinka sa abin da zai rinka auna a cikin sauri mutum bai gane ba a sayar mai da shi a haka fa yasmauha marun bihima shine mutum ya rinka jin wannan abin yana amfani da shi da haka fa yabdu washarabi akthar min as-saman sannan ya rinka sayarwa da yawa daga dukiya daga kudi wannan ha da haka ake haka nan kuma at-tabagud shine la tabagud shine abin da ake cewa tabagud ista'alu narul adawa shine kunna wutar gaba bainal afrad tsakanin daidaikun mutane wa min ha at-tadabur shine la tadabaru at-tahaddus fi ghiyabin nas shine bada labari akan abin da yake naboye daga mutane bima ta'ayibuhum da abin da zai aibanta su wayar da sharhum ya disashe daukaka su ba ku zumin abdubul na abin da ya kasance abin karba ne daga baya kalalika nahana rasul haka nan manzo Allah duka ya hana mu annabi ya shayan da mu sai da wani abu kartan mai biyu hakika sai an cika wannan abu manzo Allah ya ce idan zaka sai da abu ka cika shi dama an fil mazid dan kwadayi a cikin kari min al mal daga dukiya shine manzo Allah ya ce in zaka yi awu ka cika awu kakka rage awu saboda kwadayin dukiya ka kana so ta kari wayar kuna rasulul muhabbati was salam manzo Allah yana kiran mu zuwa soyayya da aminci anna kuna ikwanan fillah da mu kasance yan uwa a cikin Allah fanal taqi ala muhabbati mu sanya a cikin soyayya wa nabtaru qaida ala muhabbati kada kuma rarrabu kuma a cikin soyayya kama yu'allimuna kayfa yakunu al-iqa'u fil islam kama yanda ya kasance dan uwa a cikin musulunci fal muslim la yatasabbaba fi zulmi akihi baya kawo abin da zai zama dalili a cikin cutar da dan uwansa wala yakudu masaidatu kuma sannan baya ki a cikin abin da zai taimake shi wala tahammamu bi khazib kuma sannan baya kokartuwa a cikin karyata shi wala yaskarminu bi aibin fihi sannan baya izgilanci gare shi da aibin da ya kasance yana cikin sa wala yaqulu fi haqqihi illa khairan baya fadan wani zance a cikin haƙƙinsa sai dai alkhairi wa yashiru mu'allimuna al-hajjul bashir masalmu mai shiryar da mu mai mana al-bashir yana mana nuni ila sadrihi zuwa kirjinsa thalasa marratin su uku yubayyin lana da yake mana bayani annat taqwa cewa tsoron Allah maskanuha til qalbi mazaunin sa a cikin zuciya yake fal qalbu ita zuciya wa wal imanu sariq wuri ne da take kiyaye imani na gaskiya wa sariqul muallimu fi irshadihi shine ya rika abin da yake mafari sabo a cikin shiryar da shi annahu cewa shi min al qabihi yana daga munana ayyuka an yaskarul muslim da musulmi ya rinka izgilanci min akihi ga dan uwansa wa rabbama yakuna inda Allah abdan kila ma ya kasance a wurin Allah wannan yafi minhu gare shi wa kila rabbama yakuna inda Allah abdan minhu
kila ma kasance a wurin Allah wannan yafi shi wayaktimu rasul wasayahu kuma da Allah yake ciki wasiyarsa muwaddihan malil muslim da yake bayani ga musulmi min hurmatin daga abun da suke hamtattu yan bayya ala akihil muslim ya kamata ga musulmi ayu kaddisu hurmatuha da tsarkake haramcin su wata jannabi intihakuha da nisanci abka musu fala yasbuku lahu daman ba zai zabar da jinin sa ba wala yasbuku maluhu ba zai saci dukiyar sa ba wala tadi ala irdihi sannan baya nufi gamar baya ketar hakkin da hakkin sa ko baya ketarewa akan cin mutuncin sa a durusul mustafadat min al hadis karatun da an fa'idanci da shi a cikin wannan hadisin al awwal na farko al hasl wa tabagud yazri al tafariqat bayna al muslimin hasada ta kiyayya abu ne da ake girba tsakanin ɗaiɗaiku tsakanin cikin musulmai asali na biyu al muslim la ya gush ba ya zalunta wala ya tabu ahadin ba ya aibanta wani al islam asalis na uku al islam ya duna musulunci yana kiran mu an na kuna ikiwatin mutahabina da mu kasance yan uwa masoya الرابع نهدو من الخلق ينا دكا والنبي أن نتعاون دمتي مكجونا ولا نسكر من العاكرين كدم رنجا إزجلنشي غوصو الخامس نبي على دم المسلم وماله وإرده حرام جنم مسلمي دوكيا سنبتنش سحرام ني